أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. bayan haka yan uwa musulmi masu kallon da sauraron mu a wannan tasha ta duniyar musulunci TV, a wannan halka ta ilmantarwa da fadakarwa ta addinin musulunci, muna mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala, muna ƙara jaddada godiya gare shi har ila yau bisa wannan dama da yake sauƙaƙe mana don gudanar da kuma gabatar da nasiha da ilmantarwa kan abin da ya shafi addinin musulunci. Muna ma 'yan uwa masu bi mu a wannan shiri fatan alkhairi, da ma wanda suke shirin bi nan gaba. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu a dukkan sakamako na alkhairi a cikin wannan aiki na ilmantarwa da faɗakarwa kan abin da ya shafi addinin musulunci. Ba za mu gushe ba dan uwa mai saurari, yar uwa mai saurari, kan abin da ya shafi rukuni na biyu na musulunci, wato abin da ya shafi sallah. Shirin da ya gabata mun ji cewa sallah tana yin addu'a ga wanda ya yi ta bisa sifar da manzo Allah ya sifanta ta. Saboda haka muna jawo hankali da cewa lallai duk wanda zai yi ta to ya kula da rukunan nan waɗanda suke tare da ƴan uwa. Mun jawo hankali akan natsuwa bisa ainihin wato ita aiwatar da wannan ibada ta sallah, natsuwa ta zuciya da natsuwa na gangan jiki. To yau kuma za mu jawo hankali akan rukunin farko, shine dangane da abin da ya shafi wato niyya. Rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Tilas musulmi ta aikin da zai yi ba zai yiwu ba Allah ya karba ya bashi sakamako sai niyya ta tabbata. Aiki yake gudana, sawa'un aikin nan mai kyau ko mummuna, to ita ma sallah haka take. Sai ka niyya ita sallar muayyana, sallar farilla ce ko sallar nafila, sai an ayyana wannan niyya a cikin zuciya. Saboda hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama wanda Imam al-Bukhari ya rawaito da Imam Muslim, hadisi sananne a wajen kowane mutum musulmi, daga ainihin Umar dan Khattabi yace ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah ta ƙara tabbata gare shi yana cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan ayyuka ba sa gudana sai da niyya, kuma kowane mutum na da sakamakon abin da ya niyya. A daidaiku ake ko a dunkule, kowa abin da ke cikin zuciyarsa na aikin da yake gudanarwa da shi Allah ke bashi sakamako irin jinsin aikin. Shi yasa malaman usul suka ce aljaza'u min jinsil amal. Idan za a samu mutane guda biyu suna sallah mai raka'a hudu, Allah kaɗai ya san manufan kowa a cikin zuciyar shi. Kila wannan na azhar ne, wannan na la'asar. To wannan ya zama rukuni ne na sallah, wato kashin baya. Dole sai an samu wannan. Ba wai in azo yin sallah lafazi a ce nawaitu salatu kaza ba, a'a, ana nufin kawai idan mutum ya zo sallah, nufin da ya kawo shi na yin wannan sallah shikenan, babu laifi. Kamar yadda Abu Muhammad al-Qirawani ya faɗa a cikin littafin sa ta Risala, mutum ya goya niyyar a zuciyarsa tare da lafazin kabbara ta haram. To wannan kamar yadda aka ji darasin da ya gabata kan abin da ya shafi natsuwa a zuciyar nan, to niyyar ma haka take. Dole ya zamanto sai an samar da ita kafin aikin ya karbu. Abu na biyu cikin rukunan sallar nan ita ce kabbaran harama. Kabbaran nan na buɗe sallah, kamar da malamai masana suka ba da tarihi dangane da sallah, ana buɗe ta ne da kabbaran harama, ana kulle ta ne da sallama. Kabbara ana ce mata na harama, wato na shiga cikin sallah. Wannan rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Banda ita babu wata kabbara da ta kai ta matsayi a cikin kabbarorin da ake a cikin sallah.
yar uwa in zaki buɗe sallar nan dole ki furta, dan uwa zaka buɗe sallar nan, liman ne kai, mamu ne kai, dole sai an yi kabbaran jam'i za a yi ko kowa zai nashi. Kabbaran haraman nan rukuni ne daga cikin rukunan sallah. Mutum ya buɗe baki kamar yadda muka sani ko muka saba aiwatarwa, ya ce Allahu akbar. Kar ya ja maddan alif ai hamzan nan na kan alif na farko ya ce Allahu akbar, wannan kuskure. Duk wanda ya wannan yayi kuskure. Sannan zai iya jan madda ta ainihin ismul jalala kamar yadda ainihin wato Dr. Bukar Ismail ya nasanta haka a cikin littafinsa na Fiqhul Wadi ala Mazahibul Arba'a, yace ba zai wuce madda ba harka hudu ba. Sannan ya kiyaye da lafazin da zai yi wajen akbar, kar ya yadda ya sanya mabadin nan wato ma alifil mad, a samu alifin tsakanin ba'un da ra'un. Ya ce Allahu sai kuma ya ce akbar, wannan kuskure. Dole musulmi ya kiyaye, domin da lafazi ne ake karban aikin da ake, da lafazin kuma in an yi lafazin Allah ya karba. So wannan a harshe ne za a farta ta kuma furtawa ingantacciya wadda take kunshe da ilimi. Shi yasa malamai suke ishara da duk abin da mutum zai yi fa yana musulmi, in da sunan ibada ce, to sai ilimi ya same shi kafin Allah ya karba. Sharadin farko kenan. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama game da addinin gaba ɗaya da mahalicin, cikin hadisin kudusi ya tabbatar wa al'umman nan abinda Allah ya ce fa'arifuni qabla an ta'buduni, ku sanni kafin ku bauta min, fa illam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, in ba ku sanni ba ya za ku bauta min. Saboda ka tilas ne ka koya dan uwana, ki koya yar uwata, kar mu bari mu shiga kabari a ce ibadan da ta zamanto rukuni kashin baya na sallah na musuluncin ita ce sallah, a ce mutum bai iya ba. Za ka yi mamaki da waɗansu ke farta wannan lafazi ga ta rukuni ne amma yadda suka ga dama, daga mai ce Allahu akbar sai mai ce Allahu akbar, duk wannan kuskure. Sai dai mutum ce Allahu akbar. In mutum ya farta wannan to yayi gabatar da abin da yake shine daidai, kamar yadda aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya furta, shine limamin farko cikin wannan al'umma. Sahaban shi kuma suka furta kamar yadda ya furta bayan ya furta. Wannan shine rukuni na biyu daga cikin rukunan sallah kamar yadda malamai suka nasanta. Rukuni na uku daga cikin rukunan sallah ita ce karatun Fatiha. Tilas musulmi mafi karanci ya iya karanta Fatiha tun daga farko har zuwa ƙarshe, ƙira'atan mujawwada, ƙira'a kyakkyawa wanda za ta raba shi da yin lahani ta hanyar canja wasali a wata kalma ko wata aya cikin ayoyin nan guda 7. Sannan musulmi ya san ma'anar abin da yake faɗi ma mahaliccinsa. Rukuni ne na uku cikin rukunan sallah. Idan har ai rashin sa'a a sami musulmi yana ansa sunan musulunci amma bai iya karatun Fatiha ba, to sallar shi bata yi ba. Domin annabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Imran bin Husayn, in ban yi kuskure ba, ruwayan Bukhari ruwayan Imam Ahmad da Ibn Majah sun tabbatar da cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la salata liman lam yuqra fihi bi ummil Qur'an, babu sallah ga duk sallan da aka yi ba karanta Fatiha ba, ita ce ummul Qur'an. Anan malamai suka bani cewa ya za a samu musulmi ya sallah bai karanta Fatiha a sallar shi ba. Malamai suka ce ba haka annabi yake nufi ba, karatun ne bata zamanto kyakkyawa ba, shi yasa ya ce sallan bata. A wata ruwaya ma ya ce fahiya khidajun ghairu tamam, an yi barinta bata cika ba sallah. Za ka da wannan muke jawo hankalin mai saurari da bibiyan mu a wannan gidan TV cewa ya tashi tun kafin lokaci ya kure mishi, ko mai yawan shekarunsa ya tabbatar ya iya sallah, musamman karatun Fatiha kan kashin baya ne. Dan za mu dakata saboda lokaci, in Allah ya kai mu darasi na gaba za mu dora daga wannan bayanai domin amfanin mu baki daya a matsayin mu da yan musulmi. Abinda muka faɗi ya zama daidai almajiri ne, ikon Allah ne,
abin da ya zama kuskure mana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ko dai daga gare ni ko daga shaidan. Allah shi gafarta mana baki da. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.